wasa ta dade wanda aka yi masa hukunci wanda ya zama ya sami ta kakare aka da shi da ko ina tsawon lokaci to duk wanda zuwa da aka zauna da manyan iyaye da shiga kungiyoyi dambe da wasu da dambe faɗin duniya gaba daya aka yanke aka yi hukunci a yau da ana sa da kurba wani sanda ake yanke masu hukunci kuma daga yau alasar ya zama ɗan dambe da kowa in yanzu ya ga dama zai kwaɓe ya yi daidai sannan kuma shi ma yana da magana wanda zai yi ta ba al'umma haƙuri da kuma abin da ya faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyin ina da aiki a kuwa da sauƙi a kuma kuma to ya riga da kuma a kan kai gaba da wani ba da yawon da wata wacce a wasu ya tsara ba wata makamakon da ya yi na gida da yawon ruwa da wani kusa da shi ne da ya yi da ya kuma da wani ruwa da ruwa ya yi sannan kuma iyaye da kuma da kuma da ya yi da ya yi da kewa su sauran sai da kuma da ya zama wani to ba a sai sai ba wani ba a sai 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 ba a ba sai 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 na wuri ya yi sa ta ta ba wani jini ya ba da wani na wuri Allah ya yi Allah ya so yau ya zama ɗan dare da mabuwa kuma ka sani abin da ya faru baya muna maka roƙon Allah ya saka ya saka kawo kuma ya ka shiga da mutum da ya tsoro da matakai da ya ɗauka kuma ya sa wanda shi ne ya kuka kuma da Allah kuma ya tsare ayyuka da sarki da yanzu ya halitta duk wani